billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka min al-khayri ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu billahi minash sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga yadda labari ya iske ni a yau, an kai Naziru sarkin waka prison akan wani kes da aka fara yi da shi na an ce wai ya taɓa yin wata waƙar da aka ɗauko ta wajen shekara 6 ce zuwa shekara 7, amma a yau an sake dawo da kes ɗin an kuma kai shi gidan yari. Na farko, ni Mustapha na Buraska ina mai jajantawa Naziru sarkin waka wannan prison, kuma ka ɗauke shi a matsayin ƙaddarar da Allah ya sanya kana cikinta, kuma ita dama ƙaddara kusan Allah subhanahu wata'ala ce wa man ƙaddara lahu hakan ƙaddari. Mumini shi Allah yake jarabta ya kuma karbi wannan jarabawar da ya yi masa, kuma Allah ya bashi iko zai iya cin jarabawa. Ina magana ne da yawun kaina da kaina, ina jajanta maka Naziru, sannan da wanda ya sa hannu aka yi maka wannan abu, da wanda suka ji daɗi, da wanda suka kai ka wannan guri. Allah ya fi ka sanin abin da ya tanada a kansu, su ma zai musu. Shi mulki dai tenuwa ce ba dindindin ba ne. Ran da dama take a hannunka kamar da ita hagunka, wani Allah ya kawo shi zai ɗauko kuma wannan hagun sai mai da ita damarsa. Amma ku sani, kuna naku, Allah yana nasa, haka za mu ma muna namu. Allahumma inni as'aluka min al-khayri ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu billahi minash sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.